Kukan kurciya ya. I enter Lagos. Okay now, where now? Very good now. Maybe if you just catch, I don't fall out, just land. I deal with you. Okay now, so we'll go jump for that way. We'll go jump for that way. No, Suleiman. Shi ma ya riga shi. Kwata-kwata ni tun da na shiga makarantar nan so biyu a week so biyu yake cin baya. Sai ka ce principal ka haɗe na ci. Ko principal. Ya shi ne kake sai wata hula wani. Especially on Suleiman in nan ka gan shi duk ranar Monday ka gan shi tsaf-tsaf amma in ƙarshen weekend ne ka gan shi daga in yau. Amma yaran nan suke nan samun ciwon kai ba su da wani aiki sai na samun ciwon kai. Kullum da paracetamol ɗina ka gan shi na cikin jaka nake yawo. Kukan kurciya. Ka san da na koma gida ciwon kai ina zuwa faɗa maka ciwon kai ya rufe ni dole na sha magani na kwanta. Ciwon kai kuma? Ciwon kai to yaran sun samu ciwon kai. A lalle gaskiya ya kamata a abin nan akwai matsala fa Yanzu to kuma kai ne ka haifar da matsalan fa. Okay to. Kai ne kai. Check the assignment, mark the assignment, check their notebooks. If any student fail to comply with the rules, make sure you punish him severely. Gaskiya ni dai na riga na gaji da wannan kananan abin. Haba gaskiya kamata ko mu neman makan masana'a. Yanzu da su ka gane ba wai irin wanda za mu tsaya muna cutar junan ba wannan yanzu aka za mu canja ne ta iska mu dinga turawa Allah tura mana. Is there any problem, Malama Binta? Yes, sir. Some students are not complying in the class. So as a teacher, if students are not complying in the class, make sure you punish them. So Shi ne zai yi Mun yi magana akan fees. Yanzu kuma za mu yi magana akan types of fees. We have two types of fees. Number one, negative fees